Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna da lafiya. Kun san me? Wani labari na zo muku da shi mai matukar amfani mai ma'ana wanda ni akan kai na ya faru. Farkon da na fara film na fara samun matsala da ƴan uwana. Karshe dai suka ce su ba sa son in yi film. Ni kuma rashin jin magana wata kawata sai ta ziga ni. Ita ma tana film cewar kawai mu zo mu je mu kama gida. Sai ta fi ni shekaru, ta fi ni wayo. Na ce mata na yadda. Muka hada ƴan kuɗin mu ni da ita muka ba wani yaro a Kannywood. Ya je mana garanto aka kama mana gida. In gaya muku sai ta kawo ta kanwar baba ta muka zauna tare da ita a gidan. Ko kwana uku ba mi ba yan unguwa yara suka dinga cika a kofar gidan da suka gane cewa ni ce a cikin gidan dan nayi film an riga an sanni suna ta cika dawayya mai gidan nan sai ya notice saboda unguwar yake wai me yasa gidan nan nasu ake taruwa ne suwa suka kama gidan sai ka ce ai yan wasan Hausa ne suka kama gidanka kai garin ya ka basu in takaice muku zance da asusuba mutumin nan ana as-salatin sallah asuba yazo ya kwankwasa gidan nan muna budewa matan nan kanwar matan nan da ƴaƴanta har da tsohon ciki yan mana wulakance mana korar kariya watso mana kayan mu yace sai mun ban masa gida haka muka hakura muka ban masa gida ana ta cikin yanayin rayuwa mun rasa yanda zamu haka muka hakura muka ba mutumin nan gidansa a takaicen in gaya muku ba a fi shekara uku ba al'amura suka warware Allah ya kawo fatahi daga kofofinsa na arziki kun san shi arziki na Allah ne kuma arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so arziki so saboda haka mutum karimi mutumin kirki shine wanda Allah yake so amma shi mai arziki Allah zai iya ba wanda yake so da wanda baya so saboda haka ina gaya muku ba a je da nisa ba bayan al'amura sun kankama nayi gidan kaina na samu dan jari na da sauransu kawai sai wani dan uwa na ya zo min tallan wani gidansa a dai Kano a unguwa uku ce dan Allah in zo in sai gidansa yana cikin matsala kaza kawai dai in dai siya na ce to yace shi kawai taimakon da zan mai kenan karshe dai na sai gidan sai na ce to a ce yan haya gidan su tashi na ba su notice saboda zan yi gyaran gidan kawai in gaya muku wata rana ina bacci na daga umara da sassafe sai aka ce ai wani mutum yana ta zuwa nema na tun bana nan wai ai shine masu hayar wancan gidan suna neman alfarmar an ce lalle na ce su tashi su kuma wallahi ba su da kuɗin da za su kama wani gida in taimaka in musu rai kawai sai na ce a ce mutumin nan ya shigo an ce shi da matarsa har da ƴaƴansa kun san waye ya shigo wannan mutumin da ya taɓa min wannan korar karan a wannan gidan nashi na sharaɗa ina kallon shi sai na gane shi na ce malam ba kai ne a sharaɗa kaza na bashi labari ya ce min ni ne na ce to ni ce wacce ka taɓa yi korar kare ka ce ƴar wasan Hausa ya fara kuka zai ban haƙuri nace kar kai kuka ba komai na yafi maka kaga dai ishara tun a duniya yanzu ga ka kai ne kake neman arzikin alfarmar arzikin ka zauna a gidana kai ko kuɗin hayin ma baka da shi nace masa je ka ci gaba da zama har iya rayuwarka ina baku wannan labarin har yanzu mutumin nan yana wannan gidan kuma in bai fi shekaru kaɗan ba bai fara biyan kuɗin haya ba saboda gidan gaskiya ba wani babban gida bane to rayuwa kenan ba a yi wa mutane gorin arziki shi arziki na Allah ne saboda haka ku daina gorin arziki ku daina ƙaryar arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so Allah ya samu dace